Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ittifaq ta ɗauki Henderson. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu da na mana subscribe kana ka taba alamar ƙararrawa. Yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ittifaq ta ɗauki Henderson. Liverpool ta amince da yarjejeniyar da ta kai fam miliyan 12 tare da ƙarin tsarabe-tsarabe don sayar da kaftin ɗin ƙungiyar Jordan Henderson ga ƙungiyar ta Al-Ittifaq ta Saudiya. Henderson ya je Jamus ne tare da Liverpool don yin atisaye, amma bai shiga wasan sada zumunci da suka ci 4-2 ba. Dan wasan tsakiyar Ingila mai shekara 33 yana da sauran shekaru 2 a kwantiraginsa a Anfield. Kwanan nan ne aka naɗa tsohon kaftin na Liverpool Steven Gerrard a matsayin kocin Al-Ittifaq. Yarjejeniya da Henderson ta biyo bayan tayin fam miliyan 40 da Liverpool ta samu daga Al-Ittihad kan dan wasan tsakiyar ta Fabinho a ranar Juma'ar da ta gabata. Manyan 'yan wasa da dama ne suka koma ƙasar Saudiya a bana, waɗanda suka hada da tsohon dan wasan Real Madrid Karim Benzema da tsohon dan wasan tsakiya na Chelsea N'Golo Kante. Tsohon dan wasan Liverpool Roberto Firmino ya koma Al Ahly bayan kare kwantiraginsa a Anfield. Henderson ya koma Liverpool ne daga Sunderland akan fam miliyan 20 a watan Yuli shekarar 2011. Henderson dai ya buga wa Liverpool wasanni 43 a kakar wasan da ta wuce, yayin da ta sha fama da rashin nasara, inda ta kare a mataki na 5 a teburin gasar Premier, kuma bata samu gurbi a gasar zakarun Turai ba. Gaba daya ya buga wa Liverpool wasanni 492 inda ya zira kwallaye 33 a raga. Henderson ya kasance kaftin din Liverpool tare da lashe kofin gasar zakarun Turai a shekarar 2019 kafin ta ci kofin UEFA Super Cup da kuma FIFA World Club daga baya a wannan shekarar. Ya kuma kasance kaftin din Liverpool lokacin da club din ya lashe gasar Premier a shekarar 2019 zuwa shekarar 2020 don kawo ƙarshen shekara 30 na jiran kofin gasar Premier ta Ingila. Sauran abubuwan karramawa da Henderson ya samu a Liverpool sun hada da lashe kofin FA na shekarar 2022, shekarar 2022 da League Cup a shekarar 2012 da shekarar 2022 da shekarar 2022. Daga bangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, Chelsea na duba yiwuwar ƙara kuɗi zuwa fam miliyan 80 akan ɗan wasan tsakiya na Brighton Moses Caicedo mai shekara 21. Kazalika Chelsea na kuma duba yiwuwar dawo da Marc Guéhi mai shekara 23 da ta sayar shekara 2 da suka gabata a kungiyar Crystal Palace. Manchester City na harin dan wasan gefen Barcelona dan kasar Brazil Rafinha mai shekara 26 wanda ke son mai gurbin dan wasan Algeria Riyad Mahrez mai shekaru 32 da zai koma Al Ahly. Ta Newcastle na shirin sayar da dan wasan gefen Faransa Alan Saint-Maximin mai shekara 26 da kungiyar Al Ahly kan kuɗi fam miliyan 30. Al-Nassr ta ƙara farashi kan tayin da ta yi wa dan wasan Bayer Leverkusen Moussa Diaby, yayin da Aston Villa kuma tuni ta mika tayin ga dan gefen Faransa mai shekara 24. Tottenham na duba yiwa ɗauko ɗan ƙasar Brazil Pedro mai shekaru 26 wanda ke yi wa Flamengo wasa. Tayin fam miliyan 15 zai iya bawa Bournemouth dama ta wuce Borussia Dortmund da Barcelona da kuma Real Madrid wajen ɗaukar ɗan wasan Spaniya Ivan Fresneda mai shekaru 18 daga Real Valladolid a kakar bana. Atletico Madrid ta baiwa ɗan wasan Portugal João Felix mai shekaru 23 dama na ci gaba da burinsa na komawa Barcelona da buga wasa. Atletico ta kuma tuntuɓi Paris Saint-Germain kan Marco Verratti, to amma har yanzu bata bayyana kuɗin da za ta sayar ɗan wasan ba. Atletico ta kuma tuntuɓi Paris Saint-Germain kan Marco Verratti, amma har yanzu bata bayyana kuɗin da za ta sayar ɗan wasan ba na tsakiyar Italiya. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu da na mana subscribe kana ka taba alamar ƙararrawa. Yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.